domin cin moriyar kwaskwararren kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 kuna iya kawo mana ziyara a ofishinmu da ke Jika plaza Ahmadu Bello Birnin Kebbi, hannun riga da Kabir Art and Design. Bayan shafe tsawon kwanaki uku da ɗan wasan nan na barkwanci ya yi a gidan Maza yana kurɓa kunun Maza, a yau dai ya samu 'yancin kanshi inda ya fito daga gidan yari. Idan dai masu kallonmu da sauraro ba su manta ba, wannan ɗan wasan barkwancin ya ɗauki wannan matakin ne na zuwa gidan yari na kwana uku a ranar Larabar da ta gabata, inda ya nemi kotu da ta yi mishi alfarma ta ba shi dama ya leƙa gidan yarin ya kuma kurɓa kunun Maza na tsawon kwana uku, ba don komi ba sai don ɗai ya yi addu'a ga ƙasarmu Najeriya da kuma zaɓaɓɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Bola Ahmad Tinibu. Yanzu kuma sai ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga yadda shirin namu za ya kasance. Malam Suleiman Aliyu mai wasan barkwanci wanda aka fi sani da suna mai rubutu. Gashi Allah ya ƙaddari ka yi tattaki ka je kotu ka roƙi alfarmar kotu da ta kai ka gidan kaso, bi ma'ana gidan yari, domin ka je can ka zauna ka yi ibada ta kwana uku, ka roƙa ma ƙasa da jiha da kuma ɗan takarar jam'iyyar APC na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu Nasara shekarar 2023. Yau gashi ka hito, wani irin farin ciki kake ɗauke da shi? Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya bani dama da iko na tsayawa a daidai wannan gabar da nake so in jaddada ma duniya irin abin da na yi kuma da irin farin cikin da nake ciki. Shi ala kulli halin magana gaskiya ina cikin nishadi saboda ko babu komi na je makaranta. So mutane da yawa suna ɗaukan gidan kaso gida ne mai muni, kwashuwa gida ne mai muni, amma ita kaddara ba wanda ba ta kaiwa gidan kaso. Ina godiya da Allah subhanahu wataala da ya bani dama hituwa lafiya. So gaskiya ina cikin farin ciki, alhamdulillah. Akwai wasu darussa da ka samu duba da cewa baka tsawon lokaci ba, amma kuma ka shiga gidan kuma ka yi mu'amala da mutanen da ke zaune cikin gidan, bi ma'ana hursunoni. Akwai wani darasi da ka ɗauka? Alhaji, akwai darussa da yawa da yake dama ni marubuci nike kuma ina rubutu akan halayen 'yan adam. Maganar gaskiya darussan da na ɗauka suna da yawa, saboda ko babu komi a kai ka ga waje ɗaya a aje ka wani abu ne na daban, wanda hakan ya bani dama in yi kira ga masu kuɗi da mawadata da gwamnati da su taimaka su ziyarci gidan yari. Ziyartar gidan yari wani abu ne na daban wanda ko babu komi yana ƙara mutum imani. Ka je ka duba ka gani, in ka duba wani bashi ya kai shi, wani in ka duba ba wani abu ne da me ake ce mishi, da in kasa abin da Allah ya hore ma kasa da maka yana fita. So ina kira ga masu kuɗin mu da gwamnati da kuwa Allah ku taimaka, ku je gidan yari ku ziyarci, akwai bayan Allah waɗanda ke bukata a taimaka musu, kuma ina jinjina ga ma'aikatan gidan yari ga yanda suke ba da komi da suke yi bisa ka'ida suke yi ne. Wannan ba komi bane, ina ƙara jinjina ma ma'aikatan gidan yari. Bayan da muka saki wancan bidiyo naka na cewa za ka ziyarci gidan yari kuma bisa ga yardarka da kuma amincewarka ba tare da ka aikata wani laifi ba, mutane da yawa suna korafi, wasu sun kira ta waya, wasu suna ganin cewa shin wai a bisa ga hankalin ka kai wannan tunani, wasu kuma suna cewa shin baka tunanin shiga gidan yari zai bata a ka, zai bata maka rayuwa nan gaba. Shi ala kulli halin abin da ke sa matasanmu muna zama cimakon ciki nan, sai Allah ya baka basira sai ka san baka san ya zaka yi amfani da ita ba. Ka fahimta ko? Sai ka ga matashi ya koma shi dole sai ya samu aikin gwamnati. Ba haka ake yi ba rayuwa ba. Basirar da Allah ya baka hissata, ina ganin ko babu komi wanga abu da ni tarihi ne kafa. So in aka duba a tarihin duniya gaba ɗaya magana tarihi ne. So ko babu komi ko ban fita da komi ba magana fico, shi ma na kai ne na kafa wani tarihi. Don haka ga ina alfahari da haka, alhamdulillah, da Allah subhanahu wataala ya nufi soyayya ce ta kai ni gidan kaso, ba laifi ne ba. To fatar da zan yi na ɗaya dai, ina ba jam'iyyar mu na APC ba, duk wani wanda ke da wata kujera, abinda nake fata kuma abinda na je na roƙa, ina roƙon Allah ubangiji ya azaha bisa hanya madaidaiciya,
duk wanda ke jagoranta al'umma Allah ubangiji ya ba shi kwarin gwiwa ya jidda haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya azami shi. Sannan ina fata wanga zabe da za a yi na 2023 don ina ganin kamar an yi interview da babana ya haɗa ma ɗan APC na, to ni ɗan jinin APC nake, ina roƙa ma APC nasara daga sama har ƙasa. Ina fata Allah ubangiji ya sa Ahmad Tinibu shi a shugaban ƙasar Najeriya, kuma ya sa shi ne ya fi zama alkhairi ga al'ummar Najeriya. Ina fata Allah ubangiji ya kawo mana zaman lafiya mai ɗaurewa a jihar mu ta Kebbi da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum. Masha Allah.